haka Ramadan basket. na ci uban Ramadan basket kai ana rayuwa ka saka ce ni Ramadan basket za ka kashe kanka kana irin wannan fa haka wani sa kanka wani damuwa Ramadan basket Kiki san minin ta dame mu. ko wani bai dame ka ba sai ka faɗa Allah ba kawai ka zo ka tonta muni To yi mun ya addu'a ya yi addu'a amma siru. Budurwanmu ne ya sai wasu dole sai mun kai musu Ramadan basket. budurwa Gashi kuma ba mu san yadda za mu kai musu ba wallahi. budurwanka a wani yaron baka da hankali wallahi ba san tun dai baka da hankali wasu yanzu kai za budurwa ta sa ka zo ka dinga wani sa kanka damuwa budurwa Ya za mu yi Allah ne ya dora mana. yanzu kawai ka zo ka sa kanka damuwa saboda budurwa iska da kaya shaye-shaye ma duk wani abu ba zai faru ba Yanzu da da kaya shaye-shaye duk wani abu ba zai faru ba akwai mafita? mafita mai kyau ma kuwa ai da kana ba wani damuwa na Haba da Allah. Allah Za mu dawo mu daina tunanin si. kawai ji za ka ma babu wata sabgar mace a zuciyanka In yanzu za mu si ba su mare si. ban shi ka tattaka shi ka ba lobu Ha yanzu ba mu da kuɗi jayo. Allah wani can tashi ka biyo ni nan kura Ha da Allah. tashi mu da bi Za mu sa su sigari. ka zo ka Za mu sa saye. tashi ka zo mu je Ashe za mu samu. a gina ba wani wannan kiro dan shan Allah ya muke albarka. Allah ya muke albarka. So muke mu taka musu kai musu kwansu. Ya baki siyo an yi overload haba da akwai ta Allah. gobe akwai ta jibi akwai ta gata Akwai safaya. safaya dan murawa shop nake yi Hali ya mutu billahi. inda rawa din ne ne ai na shago ai Ya ba gaskiya azumi ne yayi gaskiya ne. Haka ne. ba azumi yayi karan ta ko Kai irin wannan ne. yace shegiyar ai Wannan ba za ta lalata mana kwakwalwa ba ai ba. wannan daidai zaka ji ka Ba mu iya ba ki san. Ba mu iya sa ba. haka iya yau da gobe ran uwa Kenan ya kunu. Kan bala'i. Haka ne ana yi ko? Ya ba ma ziyayaki yana tafiya. Ulu ya yi. Kan bala'i. Dama haka kuke jin daɗi. haka za mu goge tunde Wannan ya fara zi ya na fita faɗa daga wa rai. yarinyar na ji ba za ta yi ba kawai ka je gurin ta ma dan gura uba ji za ta yi kawai ka canza Har ya fara zi ya fita daga ransu yayi. wani kawai yawa a 2005 na koya Kan bala'i. Haka ne ana zi daɗi. tunde Ki da Allah naki ya fi yaki ba mu naki da Allah. Akwa ce mu ka san maman ya gudu Kai wallahi wannan ya fi daɗi. na faɗa Kai ma dama ma akwai wani sirri da kina da si. kai akwai sirri dan gura uwa na faɗa ma wai za ka ga duk yaran lanyan namu yan matan nan ba na wani shi ai no respect ba no respect ku aje kawai kai ai sai ya ci kwalla mana abi ci banki fa kai kai kire ka je ka Ina yaya da hanzu yallahi. kai shege ne Ata kunne yana yi. Allah sai kin biya mu wannan fa kai shegiya ne fa dan tunde Allah kai shegiya ne ina To suke ne yanzu an gama na yau. an gama ne To suke ne sai ta gobe Ko? eh To yanzu suke ne. kai na ka bi Mu nan za mu koma. ka Mu je mu samu yarinyar nan musibar ka su. bi ta nan Mu bi ta ka nan. bi nan akwai da ma bi ta nan Akwai yan ni ina nan ka bi nan kawai na akwai yan Suke sanda nan ba matsala. Mun baki a nan. ka ban mu a nan kawai mu muna nan Sai an jima. Sai an jima. Salamu alaikum. Assalamu alaikum Yawa, kitte mace mu fa. Me haka? Kai
Bai ka je ka sha muna murna ka musulunta ka dawo kana bin gaskiya kuma ka je ka yi shaye-shaye garin yaya haka. Wallahi budurwar mu ne. Budurwarka? Wallahi. Ita ba ka sha? Ramadan basket. Ramadan basket. Ramadan basket. Ramadan basket din za ta ba ka sha? Ka je ka yi shaye-shayen ka za ka zo kana an baka Ramadan basket ka sha? Wallahi haka ne ya ce wai mu je mu yi musu Ramadan basket. Mu kuma shi ne mun je mun fara saye-saye saboda ba mu da kudin da za mu yi Ramadan basket. Sai ka fara shaye-shaye. Wallahi. Shaye-shaye fa. Yanzu muna jin kanmu fayau babu wani lissafi a kanmu wallahi. Wai baka wannan shawara shaye-shaye fa. Wani abokin mu ne dan aljanna. Kai wani aboki nan mu mutumin kirki ne mutumin arziki ne wallahi. Haka ba san ka yake ba san ka yake ba duk wanda yake son ka zai baka abin da zaka je ka cuci kanka ba ka illata kanka ka saba wa ubangiji. Yanzu shaye-shayen nan da kai ai ba abin kirki bane. Haka ne. Duk wanda zai sa ka sauka daga layi ka saba wa umarnin ubangiji to ba san ka yake yi ba. Kuma duk wanda yake saba wa umarnin ubangiji ba zai shiga aljanna ba wuta zai ji. Yanzu ka shigo musuluncin nan ka rike shiga gam da abin da kaji an ce kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da kaji an ce babu kyau to duk damuwar da kake ciki kai kokarin barin shi. Ai da abokin da zai dora ka akan shaye-shaye ai ba mutumin kirki bane ba. Mutumin da ya taimace mu. Kaga wannan abokin na ka watsar da shi. Ka ɗau rayuwarka normal ba wani abu in baka da kuɗi ka ce mata baka da kuɗi ai ba lallai ne Ramadan basket din ba dole bane ba amma shaye-shayen nan da kai mai amfanin sa ko kana tunanin yanzu azumin da kake yi karɓaɓɓe ne ba mu da azumi yanzu to kai shaye-shaye ina kai ina azumi ha to ba mu zalla gobe sai mu yayi shine sai a hada shi da wannan sai ya zama daya daidai yanzu kenan za a daina insha Allah sai dai za ka yi sha azumi ba wani abu amma ka kiyaye a daina to ya gode yana tunde mun gode yau ko kai ba mun gode da banki da banki mun gode da kutumar ban mu mun gode sai gya haka ne zaki sai mu daina saye-saye kina ganin muna zai mu fayau ayo